mun yi mitin da su kuma mun goyi bayan su kuma mun karfafe su akan su yi haka din, saboda hakan shine zai dinga nuna cewar mutanen arewa sun san kansu kuma su nemi fansa. Yanzu misali lokacin da aka yi wannan yan sas aka kona mota gurin tirela wajen guda 60 da wani abu, inda a lokacin mutan arewan sun yi irin wannan sun janye kai kayan abincin an zo an tsaya an yi maganu, da yanzu an biya su diyar abubuwan da aka yi musu na barna na rayuka da dukiyarsu, amma aka ki. To yanzu daidai ne a dinga yin haka. Mu fa abin da muke so kowa ya gane a Najeriya, mu fa ba mu damu da wai dole sai an yi wannan zaman a matsayin ƙasa ba, mu bai dame mu ba. So mun tun ainihi kakanmu da ya gina arewacin Najeriya shi Ahmadu Bello tun ainihi ya ce wannan zalunci ne, kuskure ne haɗa kudancin Najeriya da arewacin Najeriya a matsayin ƙasa. Mu ban goyi bayansa ba. Idan ƙasar nan ba a so mutane su zo a zauna a raba ƙasar nan lami lafiya, kowa ya kama gabansa, ba sai an yi amfani da yaƙe-yaƙe da tashin hankali ba kafin a raba ƙasa. In ana so a raba ƙasa, mu muna goyon bayan a zo a zauna a duba kadarorin ƙasar nan, a raba kowane yanki a bashi haƙƙinsa, a raba ƙasa cikin kwanciyar hankali ba tare da wasu an tashi hankali ba. Kuma mun sha faɗin na magana, ba za mu yarda a ce wai rayuwar Najeriya ta ta'allaka da zub da jinin mutumin arewa da ransa da dukiyarsa, wai in ana so a yi maintaining Najeriya ta zama ƙasa sai mutumin arewa ya haƙura ransa ya zama ba a bakin komai ba, dukiyarsa da mutuncinsa da jininsa ya zama ba a bakin komai ba, ba wanda zai dora mana wani abin mu karɓa, ba za mu yarda da shi ba. Gara a raba ƙasar, kowa ya kama gabansa ya je abin da ya ga zai a ƙasarsa, amma ba za mu yarda a ce sai an kashe mutumin arewa ya haƙuri an ƙona dukiyarsa an ci mutuncinsa sannan Najeriya za ta rayu a matsayin ƙasa ba. Ba za mu taɓa yarda da wannan abin ba kuma ba za mu goyi bayansa ba. To ba ganin wannan tambaya ta ƙarshe ba